Ga ta nan ku ta zo mu je ta. A yau ma kamar kullum tatsuniyar da muke tafi da ita tatsuniya ce tsakanin gizo da akuya da kuma 'ya'yanta guda biyu wato ɗan taure da bunsuru. Wata rana gizo yana zaune sai ya sha'awar cin nama, aiko sai ya je ya lallaɓa 'ya'yan tinkiya da cewar su da zo su tafi cira. Ɗan tinkiyar nan ya ce ba za shi ko ina ba sai ya sanar da mahaifiyarsa. Gizo ya ce to ba komai ya je ya sanar da mahaifiyar tasa. Bayan ya je ya faɗa mata sai tinkiyar nan ta ce a dawo lafiya, Allah ya tsare hanya. Shi kenan gizo da ɗan ragon nan sai suka shirya suka tafi. Akan hanyar su ta tafiya ne sai ɗan rago ya tsinci cokali sai ya ce da gizon ɗauka, sai gizo ya ce da shi wuce kar ka sake ka ɗauka. Suka ci gaba da tafiya, bayan sun yi tafiya mai nisa ɗan rago ya ƙara tsintar cokali ya ƙara cewa da gizon ɗauka, gizo ya ce kar ka sake ka ɗauka. Ai kuwa nan sai suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai suka tsinci shinkafa da miya, sai gizo ya ce da ɗan rago ina cokalin nan, sai ɗan rago ya ce da shi ai kai ka ce kan na ɗauka, sai ya ce maza ka je ka ɗauko shi, maza ka je ka ɗauko shi ka zo mu ci abinci. Ai kuwa ɗan rago ya ruga a guje ya tafi ya je ya ɗauko. Kafin ya je ya ɗauko ya dawo gizo ya sa hannu ya fara cin wannan shinkafa sai da ta kusa ƙarewa saura ɗan kaɗan sai ya rage wa ɗan rago. Ɗan rago yana dawowa ya ga abincin ya zo ƙarshe. Gizo sai ya fara mai faɗa da cewa kai mai isa ne, in dai an aike ka ba za ka taɓa dawowa da wuri ba. To ga shi nan sai ka zauna ka cinye ɗan wannan abin da ya ragu. Shi kenan sai ɗan rago ya zauna ya cinye abin da ya ragu. Daga nan sai suka ci gaba da tafiya. Ba su yi nisa ba sai ɗan rago ya ƙara tsintar ludayi, sai gizo ya ce da shi kar ya sake ya ɗauka. Sai suka wuce suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai suka tsinci damammiyar fura da siga. Sai gizo ya ce da ɗan rago ina ludayin nan, sai ɗan rago ya ce da shi ai kai ka ce kar na ɗauka. Sai gizo ya ce da shi maza ka juya ka ɗauko wannan ludayi, amma fa kar ka jima. Yana tafiya sai gizo ya kama shan wannan farar sai da ta kusa ƙarewa. Shikenan sai ya rage wa ɗan rago yar kaɗan. Da ɗan rago ya dawo sai gizo ya ce da shi ai ka ga tsiyarka nan, kai baka san a aike ka kai sauri ba, don haka ga ragowar nan sai ka ɗauka ka shanye. Shikenan sai ɗan rago ya ɗauka ya shanye abin da ya ragu. Shikenan sai suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai suka iso wata mararraba, ɗaya ta yi tudu ɗaya ta yi gangare. Mararrabar da ta yi gangare daga ƙasa wuta ce, mararrabar kuma da ta yi tudu za ta kai ka ne har inda ruwa yake. Ai kuwa sai gizo ya ce da ɗan taure ya bi gangare shi zai bi tudu. Nan da nan kuwa sai ɗan ragon nan ya bi ta gangaren nan a guje. Faɗawarsa cikin wutar ke da wuya. Can sai gizo ya ji push sai ya ce yauwa nama ko ya gasu, sai ya fito da naman ɗan ragon nan ya cinye. Daga nan sai ya koma gida ya ce wa da tinkiya ai ɗanta ya ɓata, saboda haka sai ta yi haƙuri ta fawwala wa Allah. Tinkiya kuwa ta ce ba komai, shikenan Allah ya saka mata. Ta ce shikenan ba komai ta yi haƙuri. Bayan an kwana biyu sai gizo ya ƙara zuwa ya sake lallaɓa ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan tinkiya da cewar su zo su ƙara tafiya cirani. Shi ma kuwa ɗayan ya ce ba zai je ba sai ya gaya wa babarsa. Sai kuwa gizo ya ce da shi maza ya je ya faɗa mata. Bayan ya sanar da akuya sai ta ce da shi ya tafi, Allah ya tsare Allah ya kiyaye amma kuma ya kula. Da ɗan taure da gizo suka yi shiri domin tafiya cirani suka kama hanya suka tafi. Suna cikin tafiya sai ɗan taure ya tsinci cokali sai ya ce da gizo in ɗauka, sai gizo ya ce kar ka ɗauka. Ai kuwa sai ya faki idon gizo sai ya ɗauka ya maƙale shi. Suna cikin tafiya a ransa yana faɗar cewar wannan zai yi mana amfani a gaba. Suna cikin tafiya sai suka tsinci dafaffiyar shinkafa da miya. Sai gizo ya ce da wannan ɗan taure ina ludayinka, sai ɗan taure ya ce gashi. Sai gizo ya ce ba na ce kar ka ɗauka ba, sai ya ce ai na san zai yi mana amfani. Gizo kuwa sai ya fara faɗa da cewar da abin da bai ce a yi ba kar a ƙara yi. Nan dai ya haƙura suka sa hannu suka fara cin wannan shinkafa. Bayan sun cinye sai suka ci gaba da tafiya. Ɗan taure ya jefar da wannan lokaci. Daga nan da suka ci gaba da tafiya sai ɗan taure ya ƙara tsintar ludayi. A lokacin da ya tsinci ludayin sai ya ce da gizon ɗauka, sai gizo ya ce da shi kar ya sake ya ɗauka. Ai kuwa ɗan taure sai ya faki idon gizo sai ya ɗauki wannan ludayi sai ya ɓoye shi. A ransa yana cewar wannan na san zai yi mana amfani. Haka da suka yi tafiya suna cikin tafiya sai suka tsinci damammiyar fura. Sai gizo ya ce da ɗan taure ina ludayin nan naka, sai ya ce gashi. Amma dai gizo ya balbale shi da faɗa ya ce ai kuwa za su raba hanya. Haka dai suka zauna suka shanye wannan fura ba tare da ran gizo ya so ba. Suka tashi suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai suka ƙaraso wajen wannan mararraba inda ta rabu. Ɗaya hanya ta yi tudu ɗaya ta yi gangare. Ta gangare inda za ta kai ka ga wuta, ta tudu kuma inda za ta kai ka zuwa ruwa.
Suna zuwa nan sai Gizo ya ce da ɗan taure ya bi ta gangare shi zai bi ta tudu. Ai kuwa Gizo sai ya falfala a guje ya nufi tudu. Ɗan taure ko da ganin Gizo ya tafi baya wurin ya haye wannan saman tudu sai ya buɗe jakar Gizo sai ya fito da takalman Gizo sai ya jefa su cikin wannan wuta shi kuma ya samu cikin wannan jaka ya shige. Fadawar takalman cikin wutar ke da wuya sai suka fara tus suka fara ƙara ta soyuwa. Ai kuwa Gizo yana jin haka sai ya fara murna da cewar yauwa nama ya soyu sai ya fito da wannan takalma nasa bai san takalmi bane ba ya fara ci. Yana cikin ci sai ya ji tauri sai yake cewa dama na san kuwa naman da tauri zai yi tauri. Haka Gizo ya cinye takalmansa ba tare da ya sani ba sai ya rataye jakarsa ya juyo ya kama hanyar zuwa gida don ya sanar da akuya cewa ɗaya ɗan nata ma ya ɓata. Yana cikin tafiya akan hanya sai yake jin ana rera waƙa a cikin wannan jakar tasa ana cewa Gizo wawa ya ci takalmi. Shi kuwa Gizo da ya ji haka sai yake cewa yar jakata kin iya waƙa da sile ɗaya da na baki. Gizo wawa ya ci takalmi. Yar jakata kin iya waƙa da sile ɗaya da na baki. Haka daga cikin wannan jaka aka yi ta rera waƙa. Gizo ya ci gaba da tafiya har ya dawo gida ya shaida wa akuya dukkan abin da ya faru. Akuya ta yi kukanta ta gaji sannan ta fawwala wa Allah ta haƙura. Ai kuwa Gizo kafin ya bar wannan wuri sai kuwa wannan ɗan taure ya fito daga cikin wannan jaka. Ce Gizo kuwa ƙarya yake kai an shahararren maƙaryaci. Ni da raina kake cewa na mutu dama ina son ji abin da za ka faɗa. Ya kwashe dukkan abin da ya faru ya faɗa wa akuya. Gizo jin haka ya wurgar da wannan jaka ya ruga a guje kurunkus ɗan kan bera.